صل على سيد البشر قرة أعيننا يوم الحشر والبشر كالبشر بل كالياقوت بين الحجر صل على سيد البشر قرة أعيننا يوم الحشر والبشر لا كالبشر بل كالياقوت بين الحجر shi yayi rayuwa a cikin hikima ta sai halittar zomo yayi ta zabuwa shi ne ke ba mu gurin zama har ma da abinci zuwa ruwa wasu sayayyo su san ba su ci ba sa sha ba abba ba uwa Allah Khaliki da yawan madadi mara kirguwa Allah kenan da ya kaddara begen babban mai gida mu zubo baitocin jinjina gun mai girma salimul ida mai rarraba baiwar rabbi gun bayin Allah nurul huda asali da hali da kyan siffa abbabun sajida Allahumma salli ala rasuli wa ali wa kulli man ihtada burin mai ilahu yarje mu mita yabo a dare ko safiya ko da a gurin sana'ar mu ko halin tafiya ko kwanciya soyayyar Mustapha ga bala'i ta yi mana kariya dan almakki zamzami mahmudi rainan sa'adiya Allah soyayyar ta mugun Mahamudu ka sa ta yi karbuwa Allah lamuranmu na rayuwa ƙara musu kyau har saituwa bayan mutuwar rumi ilahu yarda mu zamto ba wata damuwa Allah mu zamo a cikin ibadullahi da ba sa dimuwa Allah karo dukkan salati ga annabi zarce kirguwa dan Amina rino na Suwaiba da Sadiya mai salatin yan halus sama'i da ma'arzi na gaba daya a ciki ka haɗe halin tsar da sahabu rasulu gaba daya ya zama adadinsa ya zarce iska kasa da ruwa da mi sai godiya ya sama al'ummar biyayyen bawa khairul anbiya arzikin sa muke
sarki daya. Karo nau'in salati Allah gun nurul huda. Mahi mabubu abin yabon mu gwani na babban mai gida. Kasa adadin sayanin ka duk dabba kwari dangin kuda. Daga farkon duniya zuwa makura ma'ana har abada. Lamunce yin salatin ya zam sanadin tsiran mu dan Ahmada. Rabbi salli ala sayyidil bashar qurrata ayununa yawmul hashar. Huwal bashar la kal bashar bal kal yaqut bainal hajar. Rabbi salli ala sayyidil bashar qurrata ayununa yawmul hashar. Huwal bashar la kal bashar bal kal yaqut bainal hajar.